roƙonka duk mai 'ya'ya ka sa kar ta fita daga gidan mijinta. Duk wacce ta haihu Allah ya sa kar ta fita daga gidan mijinta. Allah ya ba ta haƙuri, ya ba mijin haƙuri su riƙe 'ya'yansu. Wallahi ba za ka san musifa ba sai kun rabu da mace da 'ya'ya, ko an saki mace mai 'ya'ya, ko mace ta fito da 'ya'ya, ko mace tana da 'ya'ya ta gamu da mara mutunci ya koro ta da 'ya'yan. Malam 'ya'yan nan su rasa inda za su sa kansu. Kuma in kika yi aure, yanzu wata ta fito da 'ya'ya kuma ta je ta yi aure, wanda ta auren sai ya ce wa shi ba san 'ya'yan su dinga zuwa. Ka duba shi kuma dan Allah wani irin mutum ne wannan, ka aure musu uwa kuma ka ce ba su zo su ga babarsu ba. Sai a ɓoye fa, sai baya nan a ɓoye su zo su ga babarsu, da an ji labarin zai dawo sai su maza su ɓoya, wai shi baya son ya ga 'ya'yanta. Ka aure musu uwa kuma ka ce ba ka son 'ya'yanta, wannan wani irin mutum ne. In kuma sun je gidan babansu kuma shi kuma ya auro wata, ita ko ba ta son 'ya'ya, kun ji wata musifa. Shi ma uban idan 'ya'yan sun zo sai dai igansa a ɓoye kan matarsa ta ji, sai ta ce an ce yaran nan sun zo, wai yaran nan ubansu ne fa, wai su ce wai yaran nan sun zo. Ce eh, to me kai musu, me ka ba su? 'Ya'yansa a auro ki zo ki raba mutum da 'ya'yansa, kai kuma ka auri mace da 'ya'ya kuma ka hana ta ta alaka da 'ya'yanta. Shi yasa wallahi wata matar da muka zo za ta aure sai ta ɓoye 'ya'yan, wanda zai aure ta yace mata 'ya'yan ki da su ce ɗaya, ashe 5 ne. Sai da aka zo aka gano 5 ne, mijin ya kawo ta ƙara guri na ce to ke me yasa ki ɓoye? Ta ce wallahi malam mazan ne, in ka ce kana da 'ya'ya sai su zama, ni kuma ina son sa wallahi, na san nace masa 5 ne ba zai yadda ba. Nace Allah sarki, Allah sarki. Nace Allah sarki, ai Allah ne ya baki 5 din. Nace to kai yanzu ka ji 5 ne. Nace to ai ni malam ƙaryar da ta yi mana. Nace ai san ka take za ta yi maka ƙarya. Nace ma 5 ne ta za ka yi sun yawa, so da ba kai ne ubansu ba. Me 'ya'ya 5 ba mai albarka ba ce? Yanzu ya za a yi? Nace sai kai haƙuri, ba ta ɓoye maka ba ne don ha'inci, gani ta sun yawa. In ta faɗi 5 za ka ji sun maka yawa, sai ka ce kai ba za ka aure mai 'ya'ya 5 ba. Kai kuma kana so in ka mutu kan matarka da 'ya'ya 5 wani ya zo ya rufa mata asiri, ko in yakka ta fito da 'ya'ya 5 kana son wani ya zo ya aure ta, amma kai ka iya ka aure 'yar wani mai 5. Haka wata hajiya wai ba ta son kishiya, kuma 'ya'yanta mata 4, kullum kuma addu'a take Allah ka kawo musu miji, kuma ita kadai. To shine mijinta ya je yana addu'a yana Allah ka kawo 'ya'yana maza na gari. Sai wani malami ya ce masa in baka shawara? Yace eh. Yace matanka nawa? Yace ita kadai ce. 'Ya'yanta mata nawa? Yace 4 ne. Yace to ka ƙara 1. In ka rufa wani asiri ka ɗaukan matasa, kai ma Allah zai rufa maka asiri kama wanda zai ɗaukan ma naka. Sai koma gida ya ce hajiya na samo magani. Ta ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, wani magani aka samo da zai sa ya musu aure? Ya ce in ƙara 1. Ta ce a wannan ba magani ba ne ai, wannan cin mutunci ne da cin fuska. Ya ce ai hajiya ki bari a ƙara 1 nan, ni ma bari in nemi wani da yake addu'a Allah kawo matarsa 'yarsa ɗa na gari, ni ma ɗau 1. Aiko da ya ɗau 1 nan, kafin wata 6 biyu sun tafi. Kafin wata 6 an zo an aure 2.